mala Allah saka da alheri wannan nasiha mun jita yadda ka zo lafiya Allah mai da kai gidanka lafiya wannan nasiha da kai mana Allah ya sa cikin mizan hasanat ɗin karan tashin kiyama ka same shi muna godiya ma waɗanda ma suka rako ka wallahi ni ban taɓa ganin sa ba ban taɓa jin sa ba yan uwantaka na aqida kawai aka ce gashi na zo ci alan wa salam muka karbe shi ni da ya sanar da ni dai zo sai ci a bari ranar juma'a da nan area nan ba za ka samu masaka tsinke ba masallaci na ba za ka samu wurin wucewa ba ma lokacin da aka isar da sako din to amma alhamdulillah yanzu ta social media ma ya isa yanzu ga masallacin ba wanda aka sanar da shi ba gashi nan gagar ba gani ba da gaya ko ba gani ba alhamdulillah da'awar sunna ta karbu Allah ya ba mu ikhlasi Allah ya sa mu yi domin sa malam Allah ya biya ya mana bayani akan abin da ya shafi Imran bin Hussein wanda har mala'iku suke masa sallama bai da lafiya to kun ga waɗannan su ne manyan waliyai waliyan da babu kokonto a walitakansu aka ce mala'iku suna maka sallama to me saura sabon manzo Allah da manzo Allah ya irga su Abubakar fil janna Umar fil janna Usman fil janna Ali fil janna Abu Ubaida fil janna Abdurrahman fil janna Talha fil janna ya dinga irga su wajen nawa akwai walitakar da ta kai haka ayyakan walitaka shiga aljanna to amma me yasa ƴan bid'an mu ba su damu da waɗannan ba sai waɗanda aka nada su waliyan nadi waliyan gudu malam muka ce waliyan gudu wani islahin mu ne kai baka sani ba mu muka sani kai daga amma duk dan mawjin kace waliyan gudu ya san abin da ake nufi amma kai me yi waɗannan su Abdullahi da su ga maka wai waliyan gudu su ga maka ga waɗanda babu kokonto kan walitakar sun dade aljanna su Abubakar su Umar ana maulidin Abubakar ana na Umar ana na Usmanu ana na Aliyu su ba waliyai bane me yasa ake na Shehu Tijjani me yasa na ake na Ibrahim Inyas me yasa in dai maulidi addini ne kuma ana yi waliyai ne me yasa Abubakar ba masa ba Umar radiyallahu me yasa ba masa ba me yasa to sun fake da na manzon Allah ne don su samu a riƙe wa shehunansu wannan shine gaskiyar magana hatta magana da aka ce na zagi manzon Allah din nan wallahi sun san ban zagi manzon Allah wallahi sun sani babban damuwansu da na ce ba na neman taimakon Ibrahim Inyas ba na neman taimakon Shehu Tijjani ba na taimakon Abdulkadiri sai suka to da na ɗan zarce da je wajen maza suka ce to kun ji ya zagi manzon Allah kasan wallahi ba damuwarsu ba magana manzon Allah ba ne da ban ambaci wannan shehunan ba shuru da su ba wurinsu shuru da su ji to Allah ya tona asirinsu an gano ba maganan manzon Allah bane maganan waliyanku ne yawa mu ko ba ma zagin waliyai don Allah kun ta waje na zagi shi a mata jantin da nake karanta ko Ibrahim Yas ban taba zagi malam ba na zagi ba ma zagin su in su waliyai ne ba musu hasada amma mu abin da yazo litafai ne ake jingina musu muke cewa ba daidai bane abin da ke cin jawahirul ma'ani suke ya qatul farida irin cikin fatawa duk ga suna muke ce ya saba mu Qur'ani ya saba mu hadisi amma mu ba ma zagin su wallahi ba ma zagin su to da kan nan matasan mu ma mu ba mai da ku zage su ba amma abubuwan da ke cikin littafan su na zindikanci ku fito ku faɗa akwai wata kaida da ahlus sunna suke tafiya akai shine zaka iya cewa aiki kaza kafirci ne amma ba za ka ce mai shi ka ce masa kafiri ba ma haka don takfirul muayyan la yajuzu ka ayyana mutum ka ce masa kafiri ba a wannan sai dai mu da ka ce aiki kaza kafirci ne yanzu dubi abin da sahabbai suka yi kalma ce ta kafirci amma manzo Allah bai kafirta su ba lokacin da aka fito za a tafi yaki suka ga mushrikan makka a jikin bishiyar da ake ce mata menene zati anwat sai suka ce ya rasulullah ij'al lana zati anwatin kama lahum zati anwat sai manzo Allah ya ce Allahu akbar qultum kama qalat banu isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliya qala innakum qaumun kace a sa maka bishiya ka nemi albarkacinta ka roke ta kafirci ne amma manzo Allah ya ce musu kafirai bai faɗa ba ya musu uzuri har ma sahabi yace na halu hadisu ahadin bi kufur ba mu dade da barin kafirci ba sai za mu kai wannan kalma kan wanda Allah bai kafirta su ba so yanzu in wani ya magana ta kafirci da jahilci ba za mu ce masa kafiri ba
ba za mu ce masa kafiri ba, sai mu karantar da shi ya gane wannan kalma din ta kafirci ne, amma kai ba mu ce ma kafiri ba. to wani abin da ya kamata matasan mu kenan su sa a gaba. yawwa alhamdulillah akwai matasa da dama yanzu kwanan sun fito social media suna ta karantarwa, to muna karfafa musu gwiwa, amma kamar yadda malam ya faɗa a yi da hikima. yawwa wannan shine kar a kau da mu daga karantar da suna mu koma kuma zage-zage. ka zagi malamina in zagi malaminka, ka zagi ubana in zagi ubanka, ka zagi uwata in zagi a'a, kar a kau da mu. wala in haka muke ba za mu ci nasara ba. in muna son mu ci nasara mu karanta kamar yadda malam ya faɗa, ƙasar nan dukka bi masallatayya na ahlus sunna me suke karantarwa? sunna, hadisai. so su fito su karantar jawahirul ma'ani mana, su fito su karantar da ya kuta zulfari da abin da ke ciki, su fito da su zo su karantar da menene talbis menene littafin nan Ibrahim Inyas ilbasul menene wanne a ramadan su zo su karantar. bayan haka su fito su karantar da wannan littafi na Ash'arawi wanda yake faɗan karamomin waliyai. akwai waliyin da yana mimbar ya tube shi kayansa masu tsirara saboda tsamin walittaka aihuwan wasa, su fito su karantar. to da kan nan duk wani masallacin ahlus sunna in ka samu abin suke karantar hadisan manzo Allah. Dr. Ahmad malami na sai da ya karantar da kutubus sunna kafin ya mutu, Allah ya ji kansa. to abin da ya kamata mu kenan mu koyi da su, mu ta karantar da littafan sunna, mu ta karantarwa. mai zage je ta zagin sa, mai shari'a je ta, mai karabe je mu san da muka sa gaba, amma mu kar mu biye musu. yawa dan akwai su mara tarbiya banda aikin su banda zagi ba su zagi ibnu taymiya kamar yadda fara, su zagi ibnu qayyim, su zagi muhammad al-habba abin da suke ta yi. to mu ba za mu yi haka ba. yawa ba za mu yi haka ba. Allah saka da alheri mal. akwai mai tambaya ɗaya biyu kafin mu rufe, don yau yana da program in an jima a Isha FM daga karfe 8:30 har zuwa karfe 1 dare yau din nan 8:12. to dole to da mu daga kenan sai a mai da shi tare dan ga mai Isha FM ne, don karfe 8:30 muka ce, kuma ga bakin mu kamar da na ga muku bakin mu sun zo ba a sanar da mu kafin su zo, kwatsam muka gansu. to amma alhamdulillah dai mun amfana. mala Allah saka da alheri. masu tambayoyi ku ya hakuri, za a kira sallah mai sallah mu watse. malam da ku kwana aiko? to alhamdulillah Allah saka da alheri. kamar da na faɗa muna godiya wa Dr. yan uwa musulmi, alhamdulillah mun ji nasiha tunasarwa daga babban malaminmu Dr. Yahuza Hamza Abubakar daga jami'a ta Yobe, wadda kuma lakcara ne kuma imam a wurin, wadda ziyara ne kawo ta 'yan uwantaka, amma mu muka roƙe shi cewa kada ya koma su ya ɗan ce wani abu. to alhamdulillahi nasihar ɗin nan da ya yi mana gabaki ɗayanmu to ya kamata mu yi aiki da ita, musamman ma matasa daga cikin wannan tafiya tamu. wallahi maganganun da ya faɗa ina ganin daga jiya zuwa yau Allah ya sani akwai waɗanda na kira su ta waya cikin matasa wanda suke fitowa social media, na yi musu nasiha, na yi musu wa'azi cewan na farko ku yi don Allah, ba don a san ku ba don shahara ba don fitowa da kai ba, domin neman shahara yakan kawar da ikhlasi. ikhlasi kuma yana ɗaya da cikin rukunai na karɓan ibada guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. kai don Allah kuma abin da kake da ne zato kana koyi ne da manzon Allah, shi kake bi ba ra'ayi bane. wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. to duk wanda yake da'awa don neman shahara don a san shi, to zai kawar masa da ikhlasinsa, wato shine yi don Allah. kuma duk abin da aka yi ba don Allah ba zai tafi haba'an mansura, zai tafi a menene abun banza wadda babu lada a ciki. kamar yadda ya faɗa, ba daidai ne ba mu masu karantarwa a kawar da hankalinmu daga koyar da addini da koyar da suna mu koma zage-zage. akwai wani matashi yana zuwa nan majalisin nan, wallahi Allah shaida ne, shi shaida ne, na kira shi
ya bayyana a social media ya yi waɗansu zage-zage kuma ya yi ne bisa hamasa da kuma raddul fi'il akan ni abin da aka yi mini. Wani ɗan bidi'a ya shiga social media ya zagi uwata, ya zagi ubana, ya tsine mini, shi ma sai je yana tsine masa. Na ce masa a to ai ka bata mana ladanmu. Ba zai yi ka karantar ba a zage ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar ba irin laqabba nickname da ba sa masa ba. An kira shi majnun, an kira shi kahin, an kira shi sahir, an kira shi menene sabi'i, an kira shi menene sha'ir, duk irin wannan an kira shi. Amma yayi hakuri, masu zage-zagen da suka yi ya hana shi masa cimma burinsa na isar da da'awa? Bai hana ba. Mu ma haka duk wani wanda zai zo zage mai ci mutunci ma wallahi ba zai hana mu isar da wannan da'awa ba. Saboda hakan nan zage-zage kamar yadda malam ya faɗa ba namu bane. Mu dai mu isar da ilimi. Wanda dai zage-zage in ya dauka shine cin nasara ya je ta yi. Fasda bima tumar warid anil mushrikin. Mu faɗa abin da aka ce mu faɗa. Mu kawar da kai ga mushrikai, mu kawar da kai ga jahilai. Allah ya san abin da muke, in dai domin sa muke yi to za mu ci nasara kuma za mu samu sakamako. Ba daidai ba ne mu mai da da'awanmu zagin waɗansu mutane. Wala idan mun yaka an ci nasara a kanmu. Kamar da ya faɗa, idan abin ya zama zage-zage, waɗanda za su taso sai su ɗauka kamar ciwon addini ma a cikinsu akwai zagi. Alhali babu zagi a cikinsa. Jaza'u sayyi'atun mithlaha. In mutum ya maka mummunan abu, in ka mayar masa da mummuna baka yi laifi ba, amma ya zanto mummunan da zaka mayar masa kada ya zanto shari'a ta hana shi. Kun gane wannan? Shari'a ta hana ashar. Don wani ya maka ashar ya kace ai ni ma bari mayar masa, babu. Shari'a ta hana kazafi. Mutum ya ce maka shege dan zina. Ni akwai malamin da a garin ne ya ce ni dan zina ne. Don Allah kun taba ji na taba ce masa dan zina? Wallahi ban taba ba. Na bar shi da Allah. To da a ce dan dauki fassarar da wadanda suke ba wannan aya, jaza'u sayyi'atin mislan ce shi ma kira shi da kaga bai yi ba. Tunda shari'a musunci ba yarda da kazafi ba. Har ma an sa hukunci wanda yayi kazafi bulala nawa aka ce ai masa 80. Saboda hakan nan abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne kuma ya kamata mai aiki da shi. Sai mu ce Allah saka masa da alheri, Allah ya biya shi. Wannan kes ɗinmu da yake kotu kamar yadda ya faɗa ya ce zuwa gaba a yadda yake tunani abin da ya zama tura laifi, wannan ya tura ma wannan ya tura ma wannan har ma to yau abin da ya faru a kotu ai kusan kamar ya tabbatar da maganan malam. To su waɗanda suka kai ƙaran 'yan ɗariƙu a ƙarƙashin fitiyanin Islam ta ƙarƙashin 'yan sanda sun kai wa magistrate court akan ga abubuwan da na faɗa ga abubuwan da na faɗa. A sakamakon haka alƙalin ya yi rulin aka ba da beli na bayan an kai ni kurkuku. To sai ga shi yau bayan lauyoyin gwamnati a ƙarƙashin attorney general na jiha suka ce sun yi taking over, sun karɓi wannan ƙara daga hannun 'yan ɗariƙu yanzu da ni da gwamnati ne take ƙara na. Aka sanar da ɗan sanda OC legal wanda yake wakiltar police commissioner kun yadda ya ce a tun da doka ta ba su damar su ya kai ce ya yarda. Aka tambayi lauyoyi na cewa kun yarda suka ce to tun da doka ta ba su dama ya da su yi an yarda. Ya zama kes ne tsakanina da kotu a da menene da gwamnatin jiha tana wakiltar 'yan ɗariƙo. A jiha ta mana da janareto ku fara ta da ƙarami kafin ta da babba. Na'am,
sai ga shi yau 24 kafin ranar 24 din nan alƙalin ya ba da oda cewa to tun da gwamnati ta karba lauyin gwamnati ta karba kashi attorney general to su zo da evidence of proof na abin da ake zargana su kawo dalilai da hujja kwana 3 ya ba su har zuwa yau ba su kawo takarda ko ɗaya na zargin da ake mun ba ko shaida na baki kaga kenan still ina nan a matsayin marar laifi to yau din kuma sai suka sake roƙon kotu cewa su suna ganin wannan kotu ba ta da hurmi ba ta cancanci ta yi wannan shari'a ba ba ta cancanta ba har aka kai ni kurkuku na sati guda da cin dalil suka ba cewa suna roƙon wannan alƙalin ya yi transfer ɗin kes ɗin zuwa ga shari'a court of appeal na shari'a na Bauchi me dalili ya ce dalili wani abu ya shafi musulunci ne ga baki ɗaya is a pure Islamic issue tunda ana zargi na ne cewa na ɓaci manzon Allah to tunda na zargi manzon Allah da ya tashi ma sai ya ce a hudu ba na alhali magana ba hudu ba ka yi ta ba kaga kuskure na farko ba hudu ba ka yi ta ba ina ka yi ta a tafsirin cikin rama ya ce a hudu ba ina jinsa lauyina suna jinsa ya faɗi haka ya ce to tunda abin ɓatanci ne ga manzon Allah blaspheming ne to shari'a kotun shari'a musulunci take da daman sauraron shari'a to in ko haka ne da ya aka yi ita kotu ta karɓa har ta tura ni kurkuku na yi sati guda a ciki in ba ta da hurumi yanzu kuma a zo a ce ana neman ta yi transfer kuma 'yan sanda da suka wajen 'yan sanda aka suka yi bincike suka ba ma kes ɗin suna cewa is an public disturbance kenan 'yan sanda ba su yi aikinsu ba kuma 'yan sanda ba su yi caji ba kuma har kotu ta zo ta karba kuma wannan fa gwamnati ne da gwamnati don 'yan sanda yi gwamnati ne lauyan gwamnati ma a ƙarƙashin attorney general gwamnati ne shi ma alƙali gwamnati ne kaga kenan yanzu laifi suna turereniya ne suna nuna 'yan sanda ba su yi daidai ba kuma 'yan sanda ba za su yi da can ba su yi daidai ba suna nuna alƙali ma bai yi daidai ba da ya saurara shi ko ba da yadda bai yi daidai ba kaga magana malam ta tabbata to da ya tashi alƙalin sai ya yi rulin a yau na tsaya awa guda da mintuna yana rubuta abubuwan da lauyoyin gwamnati suka faɗa da lauyoyin suka faɗa ƙarshe a nan ya rubuta ya yi rulin ya yi hukunci cewa zai adalci ma kowane ɓangare za a yi mun adalci ni da ake ƙarana za a yi adalci ma gwamnati ita da take ƙarana tun da yanzu fitiyanar islam ta koma gefe ba ita ba inda gwamnati muke yi gwamnatin jiha ita take wakiltar 'yan ɗariƙu imana haka ne abin da faru kenan sai ce to ya yanke hukuncin cewa ba zai ci gaba da sauraron wannan ƙara ba amma zai mayar zuwa CR shine chief registrar na jiha shi ya sake ya duba na kotu ne ta cancanta yanzu halin da ake ciki yanzu ni na zama kamar jemage ban san a sama nake ko a ƙasa nake bane yanzu sai mun ji cajin da zai zo tukunna kun ga an ji kunya ko ba ji ba kuma ya fi wata guda ake ta ƙoƙarin kawo caji ɗin in a saka wannan sai a ga a janye a sa wannan a janye a sa wannan a janye kun ga maganar malam da ya faɗa da maganganun da nake faɗa ba ina auna su da shari'a bane da sun samu wurin kama ni amma wallahi ba da su kama ni a shari'ance an dai a shari'a ce to an kace public disturbance me public disturbance kaga sai an bi mutanen Bauchi anguwa a zo a samu mutanen dutsen tashi a ce to ana karan malam Idris Abdulaziz ya tayar muku da hankali ran kaza ga watan kaza kun sani da ya samu wasu ce su ba su sani ba kuma nau'in tashi hankalin wani iri ya zo ya zage ku ko ya daki yaranku ko ya tada fitina kaga dole su yi bayani aje kobi aje mutanen kobi a tambaye su aje angon jaki a tambaye su duk abin ya zaga kaga aiki ya same su cewa da nace in ka shiga musiba kar ka kira kowa sai Allah shine public disturbance wanda ba mu aqidan mu ce ahlus sunna ta tauhidi in an shiga musiba in dai musiban nan ba na gani ga ka ba
taimake ni bai halatta kira ka ba. Yau in na shiga musiba in manzo Allah yana da rai dan yanzu ce ya rasulullah na zo ka taimaka mini, kuma zai iya taimaka min din, ya tura sahabbai su je su tunkari wadda ya tunkare ni, haka ne? To yau baya da rai, in na kira shi me nayi? Shirka nayi, shirka nayi. Sai yasa wani jahili, domin jahili ne, dan kwana da sai ce to malai dai tunda ka ce baka neman taimakon manzon Allah, to ai ga ka nemi taimakon lauyoyi, ka dauki ya taimakon su ka nema. Ta yanzu lauyoyi ba suna da rai ba kuma za su iya taimaka wannan bangaren? To ai ba madama ba mu ce abin da dan adam zai iya taimaka ba mu ce kar a nema ba. Ya halatta nemi taimakon ka da rai, da ka iya. Ba ni kuɗi, ba ni aron mota, ba ni abinci, gidana ba abinci ba ni, wannan ya halatta. To in ka mutu ba zan nemi taimakon ka? Wannan mai ba da taimakon waye mai bayarwa? Sai Allah, alhayyul qayyum allazi la yamutu. To amma waɗansu har yanzu malama su gane matsalar da muke magana ba, kwata ba su gane ba. Lauya in a ɗauka ma taimakonsa aka nema zai iya, raye ne ga mu yana nan. To amma inda ya mutu zan ce lauya yanzu gani na kotu, kana cikin kabari don Allah a gaje ni ka taimaka mini? Ai yara ma su wannan ya hukace, ta ce ba hankali a ciki, bayan shirka ne kuma da ce na yi hauka. To kaga mutane da yawa su wanci ma matsalar da ake tattauna a kanta ba. Ai waɗansu sun ɗana tarko su ce to bari mu gani tunda ka ce baka neman taimakon manzo Allah in ka shiga musiba, to ai wannan ma musiba ne, bari mu ji wanda zaka roƙa. Ai me yiwa ka roƙi 'yan siyasa ma su taimaka maka. To ban nemi taimakon 'yan siyasan ba, to akalla ko da na nema ai suna raye akan abin da zai iya, halal ne ka nemi taimakon sa. In dai akan abin da zai iya ne halal ne. Yanzu misali wani ɗan siyasa yana Abuja, ni ina nan Bauchi, sai in daga hannu in ce Buhari ka taimaka mini, Buhari ka taimaka mini, Tinubu ka taimaka mini. Ni ba ina nan Bauchi kuma bai ji na, kuma ba zai ji ni ba. Wa in tad'u la yasma'u du'aakum. Wannan shine ita ce matsalar fa. Ko kun kira ai bai ji ba. Akan wannan muke magana? To kaga yadda matsalar take. Saboda haka da yawa waɗansu ban ci ma me ake tattara, kuma malam Allah ga tabaraka kasan wasu ba malamai ne fa suke wannan magana. Wala wasu malamai ne suke magana. Ba su gane matsalar da muke tattara kwata-kwata. Mu maganan da muke yi, idan taimako ɗan adam dai iya ga ka gashi yana raye bai mutu ba kuma zai iya, ya halatta. Ko da kafiri ne kuma ka nemi taimakonsa. Don ya ce wa Kiristo ba taimakon da ruwa in sha, in ya bani ya taimake ni. Zan san kayana a mota, Kiristo ba taimake ni ɗora, ya halatta. Kaga neman taimako ne. To amma in baya da rai ko baya kusa da ni ko ba zai iya ba, don Allah in na roƙe shi na yi mai kenan shirka. To wannan ba shi ita ce matsalar mu, wata kai har da yawan malamai 'yan bid'a ba su fahimta ba, suna ta yawo suna lecture suna muhadara suna warware kansu da kansu, gaba ɗaya kwata-kwata ba su fahimci ina muka sa gaba ba. Wani ma da ya tashi ya ce to malam tun da ka ce baka neman taimakon manzo Allah, to ai ran tashin kiyama ai zai taimaka ya cece mu. Yanzu don Allah wani ya bace na matsala, ran tashin kiyama ce ga mu ga manzon Allah ne, za mu yi ta yawo ma wajen annaba, za a yi ta yawo a je wajen wanda ce ba zai iya ba, wanda har a zo gaban manzon Allah ce ana laha ana dama na wani, ga mu gashi zai je faɗi ya yi sujjada, Allah ce daga kanka irfa ra'asaka, daga kanka was'al tu'ta, tambaya baka. Kaga muna bukatan wannan. To mu ganan da muke yi a nan duniya bayan manzon Allah ya mutu, ita ce matsalar da muke. Amma shafa'a kowa ya da ita, yana cin aqida da ahlus sunna ma yadda da ceto, waliyai da su yi ceto, annabawa ceto, qur'ani da yi ceto, azumi da yi ceto, mala'iku Allah ma da kansa da yi ceto. Ba a cikin ahlus sunna ba da ke inkarin wannan. To amma yan bidiya sun dawo suna ta kawo hadisin ceto, ai ya ce bai son ceto, ni nace ba son ceto? A ina na faɗa? Ina na faɗa kun taba ji? To amma suna ta yada wai ma na ce bai son ceto. Kaga wannan kazafi ne da sharri. To tunda sun mana kazafi a gurgurdan nasiyan da malam ya mana, mu ya halatta mu masa bai halatta ba. Mu sai mu faɗa abin da yazo Qur'ani, hadisi.
iyakar ta kenan. In sun juya maganan mu sai mu bar su da Allah. Yau din nan na kira wasu ɗaliban ahlus sunna nake musu nasiha, wani labari da suka bayar, nace musu ku ji tsoron Allah. Bambancin mu da yan bid'a shine